za ku saurari wakar auren Isiya Yaro da amaryaci Tsayya wadda limamin waka ya rera. Mai son karin bayani zai tuntuba mu akan wannan namba kamar haka: 99 46 95 05. Rayuwar aure mai daɗi da rashin mace ɗakin aure. Isiya Yaro ango ne sai ya ce ta zamto amarya. Rayuwar aure mai daɗi darajar mace ɗakin aure. Isiya Yaro ango ne sai ya ce ta zamto amarya. Rayuwar aure mai daɗi da rashin mace ɗakin aure. Isiya Yaro ango ne sai ya ce ta zamto amarya. Rayuwar aure mai daɗi da rashin mace ɗakin aure. Isiya Yaro ango ne sai ya ce ta zamto amarya. Ranar farin ciki kowa murna yake nunawa da girma. Da farko rabi zan sanyawa a farko shi gaban dama. Roƙon da nake yi a gare shi yau cikin mawakan gana kai matakin girma. A yau ma ina roƙon ka ga ƙara banin dama. Na wake ango da amarya. Isiya Yaro ne ango sai ya ce amarya. Rayuwar aure mai daɗi da rashin mace ɗakin aure. Isiya Yaro ango ne sai ya ce ta zamto amarya. Shawara na zo na baka abokina, ki zama na aure hankuri zaka sanyawa abokina. Yau ita ce ta zama sarauniya a wurin ka abokina. Kai ne baba a wurin ta abokina. Kai ne za a ringa kira umar ta abokina. Gari ke amaryar ka garka bar ta da Rayuwar kokawa. aure mai daɗi da rashin mace ɗakin aure. Isiya Yaro ango ne sai ya ce ta zamto amarya. Na zo gare ki ban aron kunnen ki amarya. Shi zama na aure hankuri zaki sanyawa amarya. Duka abin da ya saki garke aibata shi kin ji amarya. Tun da shi Isiya Yaro akwai shi da hankuri amarya. Mata na ne limamin waka, Allah ya ku zaman lafiya ango da amarya. Rayuwar aure mai daɗi da rashin mace ɗakin aure. Isiya Yaro ango ne sai ya ce ta zamto amarya. Yau kai ne kan zamo ango Isiya Yaro. Gari ke amaryar ka gar da ka bar ta Isiya Yaro. Sai na san da tana kaunar ka Isiya Yaro. Gari ke amaryar ka zama na lumana kai da matar ka. Ai wannan duniya baga da tamkar ta Isiya Yaro. Sai akwai ta da hankuri ka Isiya Yaro. Roƙon da nake yi a wajen Allah ya ba ku zaman lafiya. Rayuwar aure mai daɗi da rashin mace ɗakin aure. Isiya Yaro ango ne sai ya ce ta zamto amarya. Rayuwar aure mai daɗi da rashin mace ɗakin aure. Isiya Yaro ango ne sai ya ce ta zamto amarya. Aminai na ango sun sanyawa su ma suna murna. Ga babban aboki na ango Usman yana murna. Yaushi ma yana murna. Rabi'u ma yana murna. Suleiman yana murna. Ibrahim ma yana murna. Basiru yana murna. Zanaidu yana murna. Baban wanka yana murna. Gaisuwa aminan amarya, gaisuwa kawayen amarya. Amina tana murna. Ishalla tana murna. Halima tana murna. Gaisuwa a wurin yana yan ango zanyowa. Isu yana murna. Sabu yana murna. Samaila yana murna. Barka tana murna. Talatu tana murna. Hauwa tana murna. Rakiya tana murna. Halima tana murna. Aisha tana murna. Nana tana murna. Rahman yana murna. Musa yana murna. Ado yana murna. Duka yan tabbikin Kano ne. Waina kanan ango. Gaisuwa kanan ango. Umaira tana murna. Anema tana murna. Fatima tana murna. Salame ma yana murna. Balki ma tana murna. Samadu ma yana murna. Nura ma yana murna. Mati ma yana murna. Babaye yana murna. Ashiru ma yana murna. Rayuwar aure mai daɗi da rashin mace ɗakin aure. Isiya Yaro ango ne sai ya ce ta zamto